ke uwalle bani zakata zan yi tafiya mai nisa garin Kano a yau ni zan koma Najeriya na barta na huta. Banda kai da haukar banza garin da za ka je can ma Najeriya take in ka ji wuya dole ne ka dawo baya. Bani zama wannan wahala ya kike gani matata, rayuwa wuya komai tsada gashi yanzu ba mu da gata. Najeriyar ga ta ishe ni dole ne ni na barta na huta. Garin Kano nake so zan koma kinzi ba ni zakata. Ke uwalle bani zakata garin da za ka je can ma Najeriya take in ka ji wuya dole ne ka dawo baya. Wa ya faɗa miki Kano Najeriya take ke bar zancen nan kar ai miki dariya. Banda kai da haukar banza garin da za ka je can ma Najeriya take in ka ji wuya dole ne ka dawo baya. Yar bakin ciki na gano ki bakin ciki kike da fitana. Najeriyar gaba komai sai bakin ciki gare yana yunkuna. Idan na je Kano har kamfin zan yi al'umma suna kallona. Yar bakin ciki na gano ki ne arziki na bata kasata. Su duba ko za ka yi sauki. Allah ya baka lafiya kwalba ina yi maka kyawun fata. Kai, ke uwalle shikenan, wato ni ne ma mahaukaci ko? Shikenan mahaukaci ya auro mahaukaci sai mu haɗu mu zauna. Garin Kano a yau ni zan koma Najeriya na bata na huta. Banda kai da haukar banza garin da za ka je can ma Najeriya take in ka ji wuya dole ne ka dawo. Yawwa to jama'a sai mu haɗu a kashi na biyu domin mu gani kwalba kan yayi tafiyar ne ko bai yi ba. Shin garin Kano a Najeriya yake ko kuma ba a Najeriya ba?
ku da kan ce mu a kashi na biyu walle ba ni jakata